Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa rikicin masarauta da ya daɗe yana janyo cece-kuce zai samu mafita ta hanyar fahimtar juna da tattaunawa da hukumomi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta baiwa al'umman jihar tabbacin cewa rikicin masarautar Kano da ya daɗe yana ɗaukar hankalin jama'a zai zo karshe cikin lumana nan ba da jimawa ba. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Ibrahim Waya ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a Kano. Vanguard ta wallafa cewa ya ce gwamnatin jihar ta kudure aniyar magance dukkanin batutuwa da suka shafi masarauta ta hanyar mutunta doka, al'ada da kuma muradun al'umma da Kano baki daya. Jaridan Daily Nigeria ta wallafa cewa Ibrahim Waya ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta riga ta shimfiɗa tare-tare masu karfi domin tabbatar da dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa. Ya ce gwamnati na ci gaba da tuntuɓar dukkanin masu ruwa da saki, ciki har da shugabannin gargajiya da sauran bangarori domin tabbatar da cewa batun masarauta bai ci gaba da haifar da tashin hankali ba. A cewar sa, manufar gwamnati ita ce ganin an warware rikicin ta yadda ba zai kawo tarnaki ga tafiyar mulki ko zaman lafiyar al'umma ba. Kwamishinan ya jaddada cewa duk wani mataki da gwamnati ke ɗaukawa na karkashin ka'idar bin doka da oda tare da mutunta cibiyoyin gargajiya da tarihinsu. Ya ce gwamnati ta yi a imanin cewa magance rikicin masarauta ta hanyar mai kyau zai taimaka wajen karfafa haɗin kai da fahimtar juna tsakanin jama'a. Da yake sokaci kan sauya shekar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC, Ibrahim Waya ya bayyana hakan ne a matsayin wani ci gaba da zai amfana jihar. Ya ce al'umman jihar za su ci gaba da samun karin ribar dimokuraɗiyya, musamman ganin kusantar gwamnatin da ta tarayya. A cewarsa hakan zai janyo karin tallafi, ayyukan raya ƙasa da tsare-tsaren ci gaba a ɓangarori kamar su abubuwan more rayuwa, lafiya, ilimi da jin daɗin jama'a. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.